ko da ke kusan mu dai a wajen mu ba shugabanni ba ne, don mun yi imani a musulunce shugaba baya imposing kanshi akan jama'a. Mutane ne suke zaben shugaba su wakala mishi karfi da iko kuma zama ya samu shugabanci. Amma duk inda aka samu gwagwarmaya da fada da kuma wannan ya ce sai shi wannan ya ce sai shi wajen neman shugabanci a musulunci, kowaye da inda masu ilimi ne wanda kuma sun san abin da suke yi, an san makomansu kuma an san dai wannan ma babu maganan ma dama ma a musu biyayya a ciki. To in ka duba a wayannan shugabannin izala na bangaren shi Malam Abdullahi Balalo da shi Kabir Gombe, ai ba yau suka fara ba, malamai ne yan jarin hujja, su ne muke kiransu a turance wato commercial scholars, wanda duk inda gwamnati take su suna tare da gwamnati. Allah bai shi gwamnatin nan musulmi ne yake kai suna tare da shi, Allah bai shi kirista ne yake kai suna tare da shi, kuma ba don komai ba, ba don maslahan al'umma ba, domin maslahan duniyansu, don su samu duniyansu sannan kuma su ci karansu ba babbaka. To suna gani kamar abu ne mai daurewa. Duk abin da za ka yi, especially ka yi amfani da addini wajen cimma burinka na duniya, wallahi tallahi akwai ranar kin dillanci. Duk wani miliyoyi da abubuwa da suke samu da wasu abubuwa da wasu competition da suke tsakanin su na shiga motoci na hawa jifa-jifai na kaza duk wannan abun zamani ne kuma lokaci ne kuma zai zo ya bushe, sai an yi kamar ma ba taɓa yin su ba. To wannan abun in ka duba ya ɗauko asali kamar yadda na faɗa tun daga baya, sannan kusa-kusan nan kuma shine na gwamnatin Goodluck Jonathan. A lokacin da ake maganan kudin arms money wanda 2.1 billion dollars wanda da suki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe, ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kudin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kudin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su kungiyan izala a karkashin Abdullahi Balalo. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu, in ƙarya muke yi ba su karɓi kuɗi ba su kai mu kotu ko kuma su yi proving kansu, don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Balalo da Kabiru Gombe a wajen EFCC mun san suwa suka karbi belin su, kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su din shine yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement sun tabbatar cewa sun karbi kuɗi. To babban ayan tambayan shine waɗannan kudade da su Abdullahi Balalo suka karba ina ya tafi, suwa suka amfana, addinin ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfani da shi. Su kansu ma tukunna ba su yarda da kansu ba, kusan kullum suspectin juna suke yi. Mutane kwaya biyu ne ko uku ko hudu suke gudanar da abubuwan izalan nan a karkashin Abdullahi Balalo. Su ne za su ce a yi, su za su ce a bari. In ya zo na zaluncin al'umma ne na karban kuɗi, su za su je su karba kuma su yi abin da za su yi da wannan kuɗin ba tare da sanin al'umma ba. Sannan abin takaici, in aka zo taking decision da ya shafi al'umma 'yan izala, wayannan mutanen kuma za su ci albasa da yawun mutane, su ce mu a matsayinmu na shugabannin izala mun ce wani kaza shine candidate din mu. Kasan nan dai in dai mutum dai ba tsoron Allah yake yi ba, mun san duk abin da ke faruwa a kasan nan. Al'amuran tsaro ya karu ne ko kuma ya ragu ne. Kidnapping da ake yi sabon salo ma aka shiga a cikin wannan gwamnatin Buhari. 'Yan ta'adda da suke kashe mutane kusan kullum a jihar su Zamfara, su birnin Gwari, kusan abin ma karuwa yake kullum. Boko Haram sun samu wani karfin da basu taba samu ba, suna ta cin karansu babu baka. Kashe-kashen mutane kusan kullum ne, babu garin da Allah zai waye a wannan kasa Najeriya a wannan karkashin mulkin nan baka ji an ce an yi kisa ba a cikin kasar nan. To fi sabilillahi, in maslahan al'umma ake bukata, wanda ya ce wai shi malami ne na addini, wani hujja yake da shi a cikin irin wannan hali da aka tsinci kai a ciki, ya ce wai shi on behalf of al'umma da su san ma abin da ake yi ba, su sun yi endorsing president Buhari. Sannan rashin adalcin mutanen mu ma yayi yawa, shi yasa waɗansu ma muna fatan Buharin ya sake dawowa. Ai al'umma kowa yana jin abin da ke faruwa, kuma kowa yana ji a jikin shi, kowa zai ga abin da zai faru. Amma ya za a yi a cikin irin wannan hali a ce gashi wannan mutumin shi aka amince mishi ya ci gaba, sannan duk a cikin dalilan da suka bayar din nan na supporting din shi duk sun taka wannan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan.
kashe-kashe, kidnapping, yunwa duk sun taka shi, duk ba matsalar su bane. Tunda 'ya'yansu ba su da matsala, matansu ba su da matsala. Malami ne yau yana da gida a Gombe, yana da gida a Yola, yana da gida a Adamawa, yana da gida a Bauchi, yana da gida a Kano, yana da gida a Kaduna, yana da gida a Abuja. Duk inda ya tafi shi gida ne. To wani irin ma malunta ne, wani irin musulunci ne wannan, wanda kawai malamai su kawai su maslahansu kawai duniyansu ne. Abin da ya shafi talakawa, abin da ya shafi mutane, abin da ya shafi ma addinin kanta, ka duba yanzu abubuwan da ke faruwan nan na ta'addanci mai ya kosa din shi, talauci da rashin ilimi. Irin wannan kudade da suke karba, da a ce za a yi amfani da shi wajen da'awa ne, a shiga cikin ƙauyukan nan ana karfafa tauhidin mutane, ana koya musu addini. Wallahi duk wanda addini ya shiga cikin jikin shi, ko musulmi ne ko kirista ne, wallahi ba zai ta'addanci ba. to kenan ranka daɗe ana iya cewa sun sai da ƙungiyar izala kenan. To ai menene ma ainihin abin nan yasa ake faɗan shugabanci a izalan? Ai maslaha ne na duniya in ka duba duk bangaren kusan guda biyu. Sai dai a fahimtar mu gwanda bangaren shi Sani Yahaya Jingir so dubu wallahi akan wayannan mutane, because ko babu komai ta bangaren Sani Yahaya Jingir kana ganin irin abubuwan da suke yi. Na farko na da'awa, na biyu na kanshi ma neman ilimi na mutane wanda ga makarantu na kota ina, na uku ta fannin ma lafiyar mutane, asibitoci duka suna manajan wannan abubuwan. To amma wannan bangaren in kaga sun yi abu fa sai dai a kama maka maganan rediyo, a je a kashe biliyoyi a wajen da ba shi da amfani a al'umma, ko a kama maka maganar tv a kashe biliyoyi wanda talakan ƙauye bai ba san ana yi ba, ko a je a kashe miliyoyi wajen hotel wanda ba a bukatan shi, ko a je a kashe miliyoyi